kai sabon zuwa wannan gidan ne, to muna mai roƙonka da ka danna mana ƙararrawa sannan kuma ka danna mana subscribe inda da mun ɗora sabon bidiyo za ku samu sanarwa, sannan kuma ka share ga abokan arziki. Muna godiya. Da farko in ka zo nan browser ka wato Chrome daga nan, to daga saman nan sai ka rubuta nan searching kenan, sai ka rubuta havel.biz. to kana rubuta sai ka shiga, sai ka jira shi zai kama fuska haka. Bari in yi lockout. Yawa to zai kama fuska kamar haka. Zaɓi na farko daga nan zai baka login ne, wato in kana da account already to kana shiga kawai login za ka yi. Zaɓi na biyu kuma zai baka nan, wanda idan ka shiga za ka kawai suna ne, email da kuma password. Sannan kuma in ka gama kai login da komai da komai, wanda idan ka sa username naka da password naka da kuma email address naka za su tura maka confirmation code zuwa cikin email da ka yi register da shi. Sannan sai ka dawo nan in ka gama nan sai ka danna login. To da yake ni ina da account already zai kai ni direct kawai. To kana login abinda zai kama wannan fuskan zai kawo ma kamar yadda kake gani daga nan. Za ga akwai Litecoin, sannan akwai Stellar wato SLM, ga kuma Dogecoin, ga kuma Zcash, ga kuma wannan. To duk ina abinda za ka yi kawai ba wai daga nan za ka fara mining nasu ba, sai ka zo nan nambobin nan SHA-256 ina za ka taɓa kanshi. Wanda kana taɓa kanshi sai ka zo misalin a ce kaman kana so ka yi mining na Bitcoin, to da ka zo kawai za ka taɓa misali daga nan kaga wajen farkon alamun nan sai ka taɓa shi, sai ka kawo shi zuwa ƙarshe, za ka ja shi zuwa ƙarshe misali haka. Wannan in ka kawo shi zuwa ƙarshe already zai fara kamar yadda kake gani yanzu. Kaga wannan na Tron nake mining a ciki, da yake shi ya ɗan fi sauki gaskiya, domin za ka fi samun daman withdraw da wuri. Ka gan shi shine na ƙarshe. To kaga in ka tashi in kawo wannan, ka gan shi kamar yadda na kawo shi ƙarshe, to haka za ka kawo shi. Kana kawo shi kenan. Sannan ka gama mining naka za ka iya canja shi ya koma to USDT, ko ka bar shi a Tron ka tura zuwa wallet naka. Insha Allah wannan hanyar ma yana da kyau. Sannan kuma kaga wannan hanyar zai baka da manyan holding coins inda ba da kuɗin ka saya ba za ka damu ka sai da shi ba. Wanda Tron, Dash, Bitcoin Cash da kuma Bitcoin ɗin duka ana musu kyakkyawan zato. Insha Allah kuma za a ga alherinsu da yardan Allah. Na gode.